Assalamu alaikum. Alaikum. Anti mai POS. Sabon gagare. Ya kake? Wallahi lafiya Ya ka. Na gajiya za a a cire gida. ma ne. Kai nawa zaka cire mu ina fama da talauci na. Ai barkatin ga ma ni abin da ma ke bata mare. Ka ga dan sanda. A'a ba mutanen titi bane. Ba mutanen Allah da Annabi bane dan sanda. Kai da ka ji an yi motsi dan sanda. Duk wani bala'i da zaka ji ya samu kai ka ji an ce dan sanda ne. Rashawa dan sanda, rashin mutunci dan sanda, cin hanci dan sanda. A duk wannan dan sanda aikin shi ne ba su da wani aiki sai haka. Dan sanda. Wallahi kai ni ba barkatin gama ni ba ni nake tsoro wallahi dole in yi magana. Ankar sarkin Kano. Kai Ankar kai sarkin ka tsaya an gaya ma gaskiya wallahi dan sanda bai da mutunci. A zalimi ne ba. What? Allah alhamdulillah. Dubu goma ko yalla bai. Wallahi na kira ruwa. Ina jin ka gagare. A'a mu bar maganar. Mu bar maganar nace ba. Ai na gaya ma. Yanzu me kace? Eh? Kaje ka ce mene? Ba kawai dai ka dai riga ka ji. Da Allah da Annabi ai hakuri wallahi aka ce aka samu dan manzon Allah ka taimaka. To aka sai aka samu amma ba zai yi ka nemi junduna kamar ta 'yan sanda ba kamar su jam'i gaba ɗaya. Ba zai yi ba. Ba taro aka zama ɗaya ba. Wallahi talaucin nan ne kawai da nake fama da Talauci alaji kai ɗaya ke da talauci. Ka gyara wannan ba rayuwa bace. Ga wannan ka sai mu yara. Na karba wai. Titi? Gagare sai da na dinga ma ankar ka ankare. Yanzu ka san kunya ai ka ji ta. Dan fa kunya an yi. Wallahi an yi kunya. Kai amma dai Wanda gaskiya. Allah ya sa wannan hukuma ce masu sauki 'yan sandan da kake zagi baka san su bane. Gaskiya an ji kunya yanzu tsakani da Allah. Tsakani ka da Allah kuma kai ka gaishe kana ta ankar. Ai abin da nake ma bayani dan ka gane ne. Yanzu kamar mu nan misali nan Sokoto. Kaga akwai manya-manyan shugabanni na 'yan sanda masu jagorancin Sokoto don ta ga ta samu lafiya ta zauna cikin natsuwa. Kaga muna da koga Ziko. Muna da mai gida Abaras. Muna da mai gida Janga. Duk suna nan suna ta kokari su ga mun zauna lafiya mun yi bacci muna can muna bacci suna nan suna muna aiki. Wallahi. Ka zo kana ta sabitan bai. Wallahi ka san ba za a hada gaba ɗaya ba. Ni ma dai kuskuren da nayi jam'in da nayi gabaki ɗaya. Ba zai yi a ce duka na banza bane wallahi. Amma an ci kunya an ci ta Dan kunya kan naci. ya baka kuɗi. Wai a dan sanda zai iya ɗaukar 1000 ba? A to shi ake so ka gani. Allah ya kiyaye na gaba dai. Ya ma kiyaye bari ma. Bakinka. Kafin ma ka jika mun aiki bari ma ta. Ya yi daidai.